Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina yi muku wa da kowa fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Takaice dai, sunana Lawan Das Minister, wanda aka fi sani da Minister Muhaka. To, ina kira ga abokaina, yan uwa da abokan arziki, maza da mata, dukkan abokaina ina gayyatar ku. Channel ɗina mai suna Minister Muhaka TV a YouTube, domin wasu kuma su hana subscribe ba. Wasu kuma sun riga sun san da wannan channel din, kuma har masu subscribe ya tamba ba a isa yar hautan ma sarauniya a cikin shan mata a isa yar ga tamba ba sai na gaida da hautan ma wannan channel ta